Wannan shine bidiyon mu na uku akan yadda zaka yi amfani da wannan free WhatsApp number naka da ka dauko ka je cikin wannan free update na Wsgo da muke yin sa. Wannan free WhatsApp number naka guda daya zaka iya daura shi ya kai sau 4 akan wannan free update na Wsgo da muke yi. Sannan kuma da ka yi amfani da auto clicker, ya tura ma message 4 a take. Kaga ko kuma in ce saboda hakan da ka iya dauko free WhatsApp number da zaran ka je ka linkin nashi a free WhatsApp update din da muke yi, kana tura message daya sai kaga sun rufe shi. To shi yasa muka samu wannan hanyar da zaka yi amfani da wannan, sai ka kalla bidiyon da ke WhatsApp din da aka daura shi ya kai sau 4 wanda 00 kawai na gaba za ku kara akai. Bayan kun kara 00 na gaba kun daura shi sau 4 sai ku yi amfani da auto clicker ya tura muku message guda 4 a take. Kaga kenan a rana wannan zai baka dama ka dinga making in 7,000 zuwa 15,000 kullum. Kai idan za ka tsaya ma ka dinga tura message 400 a rana, wallahi kullum sai ka tashi da naira 30,000 ba tare da bata lokaci ba. Sai ku tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har karshe, sannan kuma ku tabbatar kun sharing, ku tabbatar kun liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran yan wasa amfana. Na gaba kuma shine kai subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau a kullum. Mu je zuwa abinda zamu yi da farko, da mu tafi cikin Play Store namu kamar haka. Kamar yadda kuka sani bidiyon baya na nuna muku yadda za ku register da Wsgo. Bayan kun yi register ku sauke application na Wsgo da za ku yi aiki da shi. To bayan kun sauke application da kuma yadda za ku yi linkin, to bidiyo na biyu kuma shine wanda za ku je ku dauko free WhatsApp number. Wannan bidiyon na uku kuma shine yanda za ku yi 4 track kenan, sim guda ɗaya da ku daura shi sau 4 ku kuma tura message sau guda 4 a take da sim guda ɗaya. To idan ka shiga cikin Play Store naka da ka yi searching na click asset kamar yadda kuke gani, ku riga da kun san gurin searching ga sunan nashi a nan gurin, sai ka saka kamar haka CLI, sai ka ƙara CCK, sai ka sa AWS, haka zai fito ma kamar haka, sai ka danna kansa. Da zaran ka danna kansa zai baka dama. Wannan na biyun shine ni nawa ya nuna mun open ne da ke already ina da shi, kai kuma naka dai nuna ma installing ne. Idan ya nuna maka installing, abinda zaka yi sai ka yi installing nashi. Da zaran ka gama installing nashi zai sauko kan wayarka, gashi nan kamar yadda kuke gani ya sauko kan wayata. Da zaran ya sauko kan wayarka sai ka shiga. Da zaran ka shiga kansa kamar yadda kuke gani, da ka shiga kansa, kana shiga idan ya nuna ma go to setting din nan sai ka danna. Idan kuma ya baka daman talla ne, ya baka talla, to ka jira tallan nan ya gama. To da zaran tallan ya gama ga gurin da zaka danna a nan gurin kamar yadda kuke gani wajen start reverse din nan, saver or start saver. To yanzu ni zan taba go to setting, suna nuna min sai na bude wani abu a cikin downloading. Ga shi nan kamar yadda kuke gani ga downloading a nan kasa, downloading app in ya ki ban dama. To yanzu dan danna wannan downloading app din, sai in taba wannan click asset din da ke ina da wani application mai kama da shi. To abin da zan yi anan shine dan taba wannan use it asset na farkon nan, dan yi stop nashi. Bayan na stop nashi sai in ƙara bude sa kamar haka. To zai dan gama min wannan sakannin kamar yadda kuke gani. Naga abun nawa ya dan bace ne, ban san amma dalilin da yasa ya bace ba, amma da fatan kuna ganewa. To idan na danna shi to sai in danna start din nan, gashi nan dan danna start. To continue dai again, har yanzu ya ki ban dama, amma bari mu jira shi. Yauwa ni na wanne yake ban wahala, ba naku ba lalle ba ku ba gaskiya. To zan ƙara taba, to gashi nan ya fito min a nan sama. Da ku kalle shi ma na san kun gane shi. To dan yi minimizing. To saura me rage, zan dawo cikin wannan WhatsApp din free WhatsApp din nawa kenan, zan je na dauki number. Ga wanda suke yawan min complete akan cewa ya za a yi su dauki number su yi copy, da farko da ka taba nan wajen dot guda uku nan, sai ka taba setting. Da zaran ka taba setting ga wajen account sai ka ƙara taba shi. Ka taba account ga gurin changing number sai ka taba changing number. Ga next a nan ƙasa sai ka ƙara taba next. To nan gurin wannan shine number ka, sai ka yi copy sa. To yanzu dan danne kai zan yi copy. Yawa zan danne kai zan yi copy, barin koma yana ban. Yawa sai in copy na number. To ya ki ban daman copy, to amma ai copy ba dole bane, inda ya ki ban daman copy baran je kawai, balle ma na san nayi copy sa. To abinda zan yi da farko yanzu sai in tafi cikin application nawa na Wsgo. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan shiga. Gashi nan ina da point 33 wanda aikin da jiya nayi ne wannan gaskiya. To zan taba tax din nan, gashi nan kamar yadda kuke gani. To nan wajen yanzu haka yau da sassafen daura wannan aikin da kuke gani, da sassafe ina aikin ne ma na yi muku magana gaskiya. Ni na da community ma, ni da nake da ayyuka da yawa nake tsayawa in yi wannan aikin. To kai da baka da wani ayyuka da yawa me zaka tsaya kai? Yanzu haka a yau kadai sai na tura sama da message 100 in Allah ya yarda, kuma zan turo muku wannan screenshot din ku kalle shi. Zan turo muku kamar yadda na faɗa, wannan account din da nake practical ne ma, ba fa ainihin account ina bane, amma zan turo muku na ainihin account ina ba. To yanzu abin da zaka yi, ka fara taba nan wajen ka canja sunan kasar. Kamar yadda kuka sani number kasar Comoros ya fara da wani number ne? Ya fara da kaman 2 ko mu sa Comoros din kawai, zai fito. Gashi nan kamar yadda kuke gani Comoros 269. To zan danna kansa, dan sa wancan number da nayi copy na Comoros din kamar haka. Dan sa number, zan cire wannan 22 din, bari in ƙara sabon copy. Yawa to abinda zaka yi anan sai kai linkin nashi, gashi nan get code, ga copy anan sai kai copy.
yauwa zan yi copy nashi. To gashi ya turo min a sama. Kun riga da kun san yadda ake linkin ai, ba sai na tsaya bata lokaci ba. To yanzu dan shiga zan yi linkin nashi na farko kenan. Code din da ne copy nashi dan sa shi. Yauwa gashi nan kamar yadda kuke gani yana loading ne. Yauwa na fi so ku gane komai da komai ne ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya ba mu sa'a. Gashi nan yana loading, yayi connecting. Na yi connecting guda ɗaya kenan ko. To dan ƙara dawowa, idan ka dawo gaban number naka zai nuna ma success ba. To kar ka danna wannan sending message din fa, gaban number naka sai ka ƙara 01. Yauwa dan ƙara 01 a gaban number kamar yadda kuke gani. In na ƙara 01 sai in ƙara taɓa get code ga gun copy na, sai in ƙara copy na code. Yauwa dan ƙara copy, dan ƙara zuwa ne linkin nashi, dan ƙara taɓa confirm kamar yadda kuke gani using data in sa tamfurin nawa. Yauwa sai in ƙara ne, sai in ƙara sa code din da na yi copy. Gashi nan shi ma zai yi linkin yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga mun yi linkin in guda nawa kenan? Mun yi linkin in guda 2. To a haka da mu yi linkin in sama da guda 3. Yanzu gashi mun yi linkin in guda 2. To zan ƙara linkin, zan ƙara sai ku ƙara 0 a gaban number. A gefe da ku ƙara 0, 0 ya zama 2. Yauwa sai ku ƙara taɓa get code kamar haka. Idan kun taɓa get code sai ku ƙara yin copy na code din, sai ku ƙara zuwa, sai ku ƙara taɓa confirm using data in sa tamfurin. Gashi nan dai sim guda ɗaya ne zan yi linkin nashi sau 4 wanda kuma iya 00 nake ƙarawa a gaban shi kamar yadda kuke gani. To gashi nan to yanzu dai linkin shi ma mun yi linkin in guda 3 kenan kuna gani. Gashi nan mun yi linkin in guda 3. To sai ku ƙara komawa 0, ka sa 0 biyu sai ka ƙara 0 sai ya zama guda 3 kenan ka saka. Yauwa to sai ka ƙara 0 sai ka ƙara taɓa linkin. To ne yanzu dan nuna muku yanda za ku shiga cikin WhatsApp ɗin ku yi linkin ɗin gaskiya sai ku ƙara copy. To yanzu bari mu shigo cikin WhatsApp ɗin kawai direct. Idan bai nuno ma wannan ni fa yana turo min message code gashi nan kamar yadda kuke gani. In ya turo min ina taɓawa direct yake kai ni, amma ga wanda ba sa gani ba su gane ba za ka shigo cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Idan ka shigo cikin WhatsApp ɗin naka yanda za ka yi shine ga gun yanka guda 3 gashi nan kamar yadda kuke gani nan gurin da ka danna. Idan ka danna ga link device a nan sai ka danna kan link device. To ga link device again sai ka ƙara danna kansa, sai ka taɓa using data. Ina fatan yanzu kan kun gane wannan shine na ƙarshe, shi yasa an ce bari nuna muku zahiri a ciki. Za mu ƙara yin linkin nasa. Yauwa mun yi linkin guda 4 kenan, shi ma na loading yanzu zai yi linkin ba tare da ɓata lokaci ba. Yauwa mun yi linkin in guda WhatsApp ɗaya ne, WhatsApp account guda ɗaya ne, amma mun yi linkin in shi sau nawa? Mun yi linkin in shi sau 4. Don haka dan yi minimizing don fita daga WhatsApp ɗin. To gashi nan kamar yadda kuke gani WhatsApp ɗaya ne amma duk sun yi linkin, wanda kuma na farko mun sa shi ba 0, a na biyu sai muka sa 0 ɗaya, a na uku muka ƙara 0 ya zama 2, a na hudu muka ƙara 0 ya zama 3, kuma duka mun yi linkin nasu. To yanzu saura magana me? Sai ta auto clicker. Kafin nan mu je sai ta auto clicker. Abinda za ka yi wannan send din da ka taba su nan take, wannan send din caccaka su da ka yi one by one kamar haka. Idan ka kalla akwai wanda basu dannu ba, ga ɗaya ga biyu na ƙasan nan duk basu dannu ba, to ga cancel a nan gurin. Wannan cancel din barin ja mana aro a kansa. Wannan cancel din sai ka taba shi, sai kai cancel kawai. Ni na baraka tura message din nan ba, sai ka bi kansu kamar haka nan take. Yawwa kamar haka da kuke gani gashi nan ya daddanu. Kaga nan gun confirm din nan kar ka daddanna, hannunka bare iya ma wannan aikin ba. To shine da ka sai ta auto clicker. To ga auto clicker ma a sama da mu jawo shi. Abinda za ku yi a nan gurin, ni da kwallanawa ya zama a tsuke, zan danna dan wannan aran to zai ji ƙasa. Yawwa gashi nan yayi ƙasa. Idan ka danna ga gurin da ya baka plus, wannan plus din da aka taba, kana taba plus din da aka kalla halamun auto clicker ya fito. To gashi nan da ku kalli gashi nan ya fito, to sai ka seta shi akan confirm din kamar haka. Idan ka seta shi akan confirm din to saura me rage kai, ba play nashi da kai ba. Ga gun setting anan ka danna gun setting din, sai ka ƙara yawan saurin typing nashi. Ga number of tap anan ƙarshen ƙasa kuna ganin shi, zan goge 1 din sai in sa kaman 50. Ga good anan, ku duba wajen deleting din nan, ga good a can gefen sa, sai mu danna wannan good din. To saura me ya rage mu yi play nashi kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani nan shine za ku taba, zai play nashi, zai tap zai taba muku shi nan take dukkan su gabaki daya. To da mu play nashi, gashi nan mun yi play nashi yanzu haka duk ya taba mana. To ga gun stop a can zan sama, na yi stop nashi, bari nuna muku dai da kyau yadda za ku gane. Ga gun stop din anan, to na yi stop na wannan. Yauwa na yi stop nashi, gashi nan kamar yadda kuke gani na yi stop nashi yanzu ba, zai tura mana message, zai tura mana sako 4 kenan ba. To da yake gaskiya akan dan samu akasi, in akan dan samu akasi akai, bari in cire sa. In ka tashi cire auto clicker din naka, da ka kalla wannan gunjan shi da ka danna, sai ka danna wannan minus din, to zai cire ma wannan auto clicker. Yawwa na danna minus to ya fita. To shikenan har an rufe WhatsApp din, amma kuma me ya ba mu dama mun tura message guda 3. Gashi nan wannan da ku kalla ya sa 1 message, wannan ma da ku kalla ya sa 1 message, wannan ma da ku kalla ya sa 1 message. To alhamdulillah har in da ka bi wannan strategy din, wallahi a rana message 100 message 200 kullun ka dinga turawa kenan.
idan ka tura message 100 kana da 7,000, idan ka tura message 200 kana da kusan 14,000 ko bai kai 14,000 ba kaɗan ne zai hana, idan ka tura message 105 kuma kana da 7,000 ko bai kai 7,000 ba shi ma kaɗan ne zai hana. Don haka ku tabbatar kun yi like da share na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Yawwa ga gun da za ku yi refresh, bari mu yi cancel na wannan auto clicker da na nuna muku yadda ake aiki da shi. A nan za ku yi refresh, nan gurin da ku danna ku yi refresh. Coin naku sun ce cikin 5 to 10 minutes da su sa muku shi. Kun kalla a nan cikin 5 to 10 minutes suke updating da su sauke muku coin naku. Yanzu idan suka sauke mun message ukun da na tura, nan gurin dai koma kusan 12 kenan, da fatan kun gane. Dan haka kafin wannan 5 to 10 minutes in yayi, sai ka je ka ƙara ɗauko wani free WhatsApp number, ka je ka ƙara ɗauko wani free WhatsApp number, sai ka ƙara ɗauko wani free WhatsApp number, ka ƙara ɗaura shi kafin wannan in su baka. Na san kafin wannan su baka da ka iya zuwa ka samu wani free WhatsApp number, ka ƙara bin wannan step ɗin da na yi shi. To wannan step ɗin shine dai baka dama ka yi linkin. A kullun karke wannan update ɗin hannu biyu, wallahi kullun daga kan 7,000 kai mu je ma zuwa daga kan naira 3,000 in ka tura message 50, idan ka tura message 53, in ka tura message 55 kai, in ka tura message 55 kana da naira nawa, naira 3,000. To yanzu bari mu duba muku wancan ainihin account ina da nake kan yin aikin a ciki. Wannan zan hada message 100 akai, wancan kuma message 200 ne target ina. Bari mu duba muku kan shi yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na tura message 78. Yawwa. Na tura message 78 iya yau kawai na tura message 78. To ya za a yi idan ka tura message din nan? Kamar yadda kuka sani, idan ka tura message 55, bari je na yi muku bayani akan sa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan ka tura message 25 da su baka foyin 1,000, in ka tura message 35 da su baka foyin 2,000, in ka tura message 45 da su baka foyin 3,000. Wannan fa foyin inda da su kara ma fa extra bonus ne, kyauta da su kara ma fa. Bayan duk message ɗaya da ka tura sun baka foyin 100, bayan duk message ɗaya da ka tura sun baka foyin 100 kyauta. To wannan kuma extra bonus da su baka, amma sai ka kai wannan target din. Yawwa sai ka kai wannan target din, sannan kuma sau ɗaya fa suke bayarwa. Yawwa sau ɗaya suke bada wannan foyin din. Don haka idan da aka tura message 200, in da aka tura message kamar haka 205 su baka foyin 20,000, su baka foyin 20,000, kaga kenan da aka tashi da foyin kusan 40,000. To bari in muku dai explanation da za ku gane, bari mu tafi calculator. Yawwa wannan shine calculator. To duk message ɗaya da ka tura da su baka foyin 100 ba, to ka tura message 205, ka tura message 205, dan haka da mu yi shi plus, da mu yi shi sau 205. In tashi da foyin nawa? Message ɗin da muka tura kaɗai da kanmu mun tashi da foyin 20,500. To bayan ka tashi da wannan foyin 20,500 ɗin ne za su ƙara ma wannan foyin ɗin kyauta. Da su ƙara ma wannan foyin ɗin kyauta, za su ƙara ma kyauta, za su ƙara ma wannan foyin 20,000 ɗin kyauta. Ka tashi da foyin 40,000. Foyin 40,000 kuma yana kusan ina ga 15 ne ko 14 zuwa 13. Bare taɓa wuce kan ba, kai 13 ne. 13 ne foyin naira 13,000. To wallahi a rana idan ka mayar da hankali akan wannan update din, wallahi da kana tura message 100, 200 kai har 85, 50. Ni dai dan Allah ku daure ku dinga tura message 55 zuwa 85 zuwa 105 zuwa 200 kai ku tafi har 400 ma. Kamar yanda nake yi haka kuma nake so ku dinga yi, kuna kwashe kuɗi. Aiki nake tsayawa na yi tukuru dan na kwashe kuɗi. Wani yake ce bai taba kallon mayan son kuɗi kamar ni, ce a'a akwai kuraye a gabana. Yawwa to yanda za ku yi su ƙara muku wannan foyin din shine, yanda za ku yi su ƙara muku wannan foyin din kamar yanda na tura 75 ban kai shi 85 ba ko gashi nan na tura message 75. To idan na yi screenshot aka na tura marfa na 55 zai ban, na 55 zai ban, har idan ina so ya ban na 85 ko na 100 ko na 200, to dole ne sai na kai shi a nan gurin. Idan na kai 105 sai na yi screenshot na tura mar zai ban foyin 10,000, amma yanzu 55 ne, 55 na 55 zai ban inda bai cika 85 ba, ya wuce 55 amma bai cika 85 ba. To don haka dolen shi na 55 zai bani, bari kara min da kofi cika ba. To yanzu haka idan ka kai 55 ko 105 ko 200 kai ko 20 kai ko nawa ka kai target ɗinka, sai ka yi screenshot switch in wayanka haka, ka yi screenshot nashi. Da zaran ka yi screenshot sai ka taba nan wajen invite, nan wajen invite kamar yadda kuke gani, nan wajen invite inda ka danna. Idan ka danna wajen invite ga code naka, da kalla code naka zai fito. Yawwa code naka haka, code naka da ka yi copy na code din naka da code da screenshot din da kai da ka hada ka tura ma. Ya za a yi ka samu number customer care nasu ba sai na baka ba ko? Yawwa ka danna wajen help din nan, gashi nan kamar yadda na nuna muku, nan wajen help din za ku danna. Da zaran ka danna wajen help din ga join group wannan na farkon sai kai join nashi.
sai kai join nashi dai kai ka cikin Telegram direct, zai kawo ka cikin group nasu. Dake already ina cikin group din nasu sun kawo ni. Ga wani dan baiwa fa ina shigowa suka nuna min shi. Ya tura message 105 daga jiya karfe 5 ya fara aikin, ina ga zuwa yau da safe ya kai target nashi kusan naira 7,000 da wani abu kenan da a bashi. To yanzu bari mu je karshe. Yanda zamu duba number customer service nasu. Zamu dan jajja haka. Gashi nan? Zamu dan jajja haka. Bari dai mu duba haka. To ba mu samu ba, amma kuma na sa a cikin group kuma zan ƙara maimaita mana shi. Bari mu duba a cikin group na yake. Yawwa, na sa a cikin group guarantee. To yawwa, wannan shine number customer service nasu kamar yadda kuke gani. Idan kana so ka yi musu magana da ka iya ɗaukan kowanne. Idan kana cikin WhatsApp ne da ka yi copy ne, da ka yi copy na username ɗin ne. In kana cikin WhatsApp kenan fa, in kana cikin Telegram ne kawai tabawa za ka yi, zai kawo ka haka. Kun kalla ya kawo ni. To yanzu idan na ce mara good morning zai amsa. To yanzu idan na samar wannan screenshot ɗin kamar yadda kuke gani, wannan screenshot ɗin da code ɗin da na yi copy, da code ɗin da na yi copy, wannan code ɗin kenan zan samar. Da zaran ka samar haka sai kai sending nashi kamar yadda kake tura sako dai, sai ka tura mar. To nan take shi kuma ba tare da bata lokaci ba zai baka wancan extra phone zai baka, amma yanzu na tura mar yana gani fa zai iya kara mu, dan haka baran tura mar ba, amma baran yi muku explanation dai kawai. Kun kalla ya dawo ya ce in yi screenshot in turo mar, a'a wallahi sai na kai target zan tura, amma baran tura ma haka ba. To yanzu misali baran shiga haka, kaga haka sai ka sa mar code din, gashi nan code din ka hada mar screenshot din fa da referral code naka, dan in baka hada ba bare baka ba, sai kai haka. To kun kalla dai na yi send, to ka dauka kaman shine na mar send. To yana gani zai duba, zai ɗora referral code naka je ya duba, yana dubawa ya tabbatar da gaske ka kai wannan target din, to zai ce ma ka je ka duba ciki, zai ga ya ƙara ma point. To wannan shine yanda zaka yi ka karbi point naka, amma point fa ana karban shi ne kafin karfe 2 zaka karbe shi. Yawwa, kafin karfe 2 zai baka point din. Yanzu misali bari mu faɗa mana wani abin da ya kamata mu gane. Da mu fara karban point ne karfe 6 na safe. Da mu fara karban point ne karfe 6 na safe kafin karfe 2. Kaga kenan ka tabbatar 1 da rabi zuwa da minti 40 zuwa minti 50 ka tura mar wannan screenshot din ya baka reward naka. Har in aka shiga karfe 2 baka tura mar wannan screenshot din ya baka reward naka ba, to fa sai dai ka yi hakuri, sai dai iya aikin da kai da hannunka ka hada wannan kudin ka je ka cire shi, amma bare kara ma extra bonus kyauta ba, bare kara ma ba. Amma kafin a shiga karfe 2 idan kai screenshot ka tura mar, to zai baka extra bonus din nan, sai ku kiyaye. Sannan kuma aikin tura message da ku fara shi daga karfe 5 na yamma. Daga karfe 5 na yamma da ku fara shi zuwa washi gari karfe 2 ku tabbatar kun kai target naku. Da ku iya fara shi daga karfe 5 na yamma, da ku iya fara shi da asuba na safe kenan. Daga karfe 5 na yamma, kai idan aka shiga karfe 5 na yamma to da ku iya fara aikin naku anytime ko da yaushe. Amma ana shiga karfe 2, a cikin awa 2 ne ba za ku yi aikin ba. Ana shiga karfe 2 na azahar, to akwai karfe 3, akwai karfe 4. To har sai an shiga karfe 5 za ku iya fara wannan aikin. Kun kalla awa 3 kenan ba za ku yi aikin ba. Karfe 2 da karfe 3 da karfe 4 ba za ku yi wannan aikin ba, amma karfe 5 za ku fara aikin har zuwa washi gari za ku yi ta aikin. Amma daga zaran an shigo karfe 2 na azahar sai ku dakata, kuna dakatawa za a wuce karfe 3 zuwa karfe 4, ana shiga 5 sai ku ƙara daukan sabon aiki. To haka ake wannan. Kun kalla duka awa nawa? 21 hours da ku yi da wannan aikin. 21 hours an cire awa 3 kenan na yin wannan aikin. Amma fa idan kai aikin fa kai da kanka, idan kai aikin wannan time da na faɗa ma awa 3 nan, za su baka phone in ka 100, amma iya shine, amma ba za su baka wani extra bonus kyauta ba gaskiya. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar da alkhairin. Kar na ja mana bidiyon yayi tsawo. A yau dai sai na kai wannan target din insha Allah. Ina mai tabbatar muku ni da ke ayyukan nema sun yi min yawa, amma gashi nan kamar yadda kuke gani. Bidiyon mu na gaba kuma dai zo akan yanda ake withdraw, bidiyo na 4 kenan fa. Kai Allah ya ba mu sa'a. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, kusan naira 12,000. Naira 12,000 na hada a cikin wannan. Yanzu wannan ya kai naira 12,000 fa. To ku da kuɗi kan kun kulla wallahi. Kullun idan baka cire naira 3,000 ba, wallahi sai ka cire 6,000 da wani abu, wallahi sai ka cire 12,000 da wani abu ko 13 da wani abu. Allah ya ba mu sa'a. Kar ku manta ku like da share na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ku yi subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau a kullun. Nagode.